dukan tsanani ko wahala ba madawwami, kuma mai haƙuri shi ke zamowa mawadaci. Duk wani gata ki samu kar da kimance, ikon Allah yadda ya so za ki kasance a marainiya. Wannan idaniya ko kuma kuka na zuciya, in yau kina a cikin damuwa to wata ran kyayi dariya. In babu yau ki tuna gobe tana tafi lamarin duniya. Ki haƙuri, ki nazari, shi jinkiri daga Allah ne, zaki dace maraini. Karki biyewa zuciya da ta saka ki cikin wuya, mai haƙuri na tare da samu. Ki kama Allah wanda ya yi mu, shi ke hukunta komai a gare mu. Marainiya ki ji kar da ki damu, da sanani na tare da sauƙi, daɗi ke zuwa daga bayan wuya. Dukan tsanani ko wahala ba madawwami, kuma mai haƙuri shi ke zamowa mawadaci. Duk wani gata ki samu kar da kimance, ikon Allah yadda ya so za ki kasance a marainiya. Wannan idaniya ko kuma kuka na zuciya, in yau kina a cikin damuwa to wata ran kyayi dariya. In babu yau ki tuna gobe tana tafi lamarin duniya. Ki haƙuri, ki nazari, shi jinkiri daga Allah ne, zaki dace maraini. Karki biyewa zuciya da ta saka ki cikin wuya, mai haƙuri na tare da samu. Ki kama Allah wanda ya yi mu, shi ke hukunta komai a gare mu. Marainiya ki ji kar da ki damu, da sanani na tare da sauƙi, daɗi ke zuwa daga bayan wuya. Karki biyewa zuciya da ta saka ki cikin wuya, mai haƙuri na tare da samu. Ki kama Allah wanda ya yi mu, shi ke hukunta komai a gare mu. Marainiya ki ji kar da ki damu,
wani tsanani na tare da sauki, daɗi ke zuwa daga bayan wuya.